بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. زامي أمفاني دا wannan dama a ƙarƙashin 'yan mintuna a wannan tasha tamu mai albarka wajen gudanar da nasiha ta farko, wanda wannan nasiha ta shafi littafi mai girma, kundin tsarin addinin musulunci gaba daya, wanda shi ne alkur'ani. game yadda muka sani a duniyar musulunci gaba daya babu littafin da ya kai alkur'ani, babu littafin da za a hau abi dokokinsa da tsare-tsarensa face an samu ci gaba, an samu cin nasara, an samu dace akan dukkan komai. hakika Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah tabaraka wa ta'ala a ƙarƙashin wannan aya ta cikin suratul Fatir yake cewa innal ladhina yatluna kitaballahi, hakika wanda suke karanta littafin Allah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, sannan kuma suke ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi a sirrance, wato a boye, wa alaniyatan da a bayyane. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yarjuna tijaratan lan tamut, wato ainihin suna samun fatan wani kasuwanci wanda kasuwancin nan ba zai taɓa yankewa ko asara a cikinsa ba. Allah ce li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur, dan ya dade su daga falalarsa, kuma wato ainihin ya yuwaffiyahum ujurahum, dan ya cika musu ladadakin su, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya dade su daga falalarsa, innahu ghafurun shakur. Allah tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, sannan mai yawan godiya ne. Hakika littafin Allah tabaraka wa ta'ala a wannan ayar Allah ya fara gabatar da masu karatun alkur'ani, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum. sai aka fara gabatar da karatun alkur'ani, kuma aka biyance shi da tsayar da sallah, an fahimta ko? Sannan kuma sai aka wato hukunta da ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. lalle ko shakka babu wanda yana nuna mana karatun alkur'ani babu abin da ya kai shi daraja. sannan Allah madaukakin sarki yana faɗa game da wannan littafi, wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. lalle littafi ne, wa innahu lakitabun aziz, hakika littafi ne wanda yake mai girma. la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, ƙarya ko shirme ko hayaniya ba ta zuwa gaba gare shi ko a bayansa. tanzilun min hakimin hamid, abin saukarwa ne daga gurin alhakim wanda yake mai hikima gwani, hamid abin yabo, shine Allah tabaraka wa ta'ala. saboda wannan littafi babu kamarsa, kuma dukkan wanda ya yi kokari wajen juya wannan alkur'ani ko soke wani abu ko ƙara wani abu, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin kare shi. inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, hakika mu muka saukar da azzikir, kuma mu ne zamu wato ainihin kiyaye shi. azzikir anan gurin alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama alaihi jamaahirul ulama min almuhaqqiqin, kama yadda mafi yawancin malamai suka tafi akan haka. shi yasa a wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, wato watan ramadan wanda aka saukar da alkur'ani a cikinsa ya zama wato ainihin shiriya ga mutane. don haka alkur'ani Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi a cikin watan ramadan. don haka yana nuna mana falalar wato ainihin shi kansa wannan alkur'ani mai girma. shi sa Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. da mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin akan wani dutse, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da sai kaga dutsen nan yana mai tsoron Allah, yana mai tsatsagewa saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. na'am, mu kalli yadda dutse yake da kauri
da ƙwari da tauri, amma saboda wato girma na tasirin alkur'ani mai girma, inda za a saukar da shi akan dutsen nan, to dutsen nan zai dinga tsatsagewa. To ina ga zukatan dan adam. shi sa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adaban alima. shi sa Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hakika wannan alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take ita ce mafi daidaituwa, ita ce mafi miƙuwa. wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, kuma yana bishara ga wato ainihin mu'minai wanda suke aikata ayyuka na kwarai cewa suna da lada wanda yake mai girma. wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adaban 'alima, kuma hakika wa'anda ba sa imani da ranar lahira mun tanadan musu azaba wacce take mai radadi. Saboda alqur'ani yana tasiri. Alqur'ani wato babu littafin da ya kai shi. Hadisi ya tabbata cikin sahihu muslim, hadisin abi umama yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi. Ku karanta alqur'ani zai zo ranar alqiyama yana mai ceton ma'abutansa. Ma'abotan qur'ani sune masu karanta shi kuma suna yin aiki da shi. Sannan hadisi ya kuma tabbata a cikin sahihu muslim, hadisin Nawas ibn Sam'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ta yawmul qiyamati bil qur'an wa ahluhu alladhina kanu ya'maluna bihi fid dunya taqdumuhu suratul baqara wa ali imran tahajjani an sahibihima. Za a zo da alqur'ani ranar alqiyama da masu ahalinsa waɗanda suke aiki da shi a duniya. Ga suratul baqara da ali imran za su yi gaba, suna bayar da kariya ga wanda yake ma'abocinsu, wato mai karanta su. Kenan shi sa Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Kenan ma'abota ilmi Allah zai ba su darajoji. Kenan babu wata daraja da zaka samu face darajar haddace alqur'ani da kuma yin aiki da abin da yake cikin shi alqur'ani. Hadisi ya tabbata a cikin wato wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, wannan hadisi a cikin wato ainihin sahih sunan Abi Dawud da kuma cikin silsila sahiha. manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuqalu li sahibil qur'ani yawm al-qiyamah, hadisin Abdullah dan Amr dan As, yuqalu li sahibil qur'ani yawm al-qiyamah اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. za a ce wa ma'abocin alkur'ani ranar alkiyama iqra wartaqi warattil, ka karanta ka ɗaukaka izuwa daraja, warattil ka yi tartilinsa kama kunta turattilu fi duniya, kamar yadda kake tartilin karatunsa a duniya. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, matsayinka yana ƙarshen ayar da kake karantawa. Kenan gwargwadon abin da ka haddace na alkur'ani ka aiki da shi, gwargwadon darajar da zaka ta samu ranar tashin alkiyama. haka nan hadisi ya tabbata a cikin sahihu muslim, hadisin Umar dan Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. hadisin Umar yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. hadisi yana cikin sahihu muslim, hadisin Umar dan Khattab, inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, Allah zai daga darajar wasu mutanen da sanadiyar wannan littafi, wa yad'u bihi akharin, kuma ya sauke darajar wasu mutane ta sanadiyar wannan alqur'ani. kenan gwargwadon yadda zaka karanta alqur'ani kai aiki da shi, gwargwadon yadda Allah zai daga darajarka, gwargwadon yadda zaka wulakanta alqur'ani ka watsar da shi, gwargwadon yadda Allah zai tozarta mutum. haka nan hadisi ya tabbata cikin sahih al-bukhari, hadisin Uthman ibn Affan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairinku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma yake koyar da shi. kenan dukkan malamai a tsangaya da malaman islamiyya da malaman makarantu, sawa'un na boko ne ko na private, idan har malami zai dauki gaban gabaran karantar da alqur'ani, to babu wani wanda ya kai shi daraja, matukar a ce yana aiki da wannan abin da yake karantawa. domin walan yu'addu 'aliman man lam yakun bi ilmihi 'amilan, duk wanda baya aiki da iliminsa ba za a ce masa wato ainihin malami ba. mal ilmu illa al'amalu bih, ba za a wato ba wani ilimi face aiki da shi.
shi sa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'ardan min ad-dunya lam yajid 'urfa al-janna yawm al-qiyamah. Duk wanda ya koyi ilimi da abinda ake koya saboda Allah tabaraka wa ta'ala bai koya ba sai ya samu wani abu na duniya wato lam yajid 'urfa al-janna yawm al-qiyamah, ba zai ji kanshin aljanna ranar alkiyama ba. Allah ya kiyashe. Na'am, hadisi ya kuma tabbata a cikin sahihul bukhari, hadisin barra. Wata rana wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul kahfi a gidansa, yana cikin wannan karatu kuma ya daure dokinsa da wasu igiyoyi guda biyu. Sai wannan dokin sai ya dinga wato ainihin makyarkata, yana kokarin ya dinga wato ainihin matsawa. Sai ya zamanto wato ainihin ga wani wato ainihin girgije yana tahowa. A wannan lokaci da aka wayi gari sai ya ce ki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu. Sai manzo Allah ke cewa tilka sakina tanazzalat lil qur'an, yace wata nutsuwa ce ta sauka saboda wannan karatun alqur'anin da kake, har ma dokin da ka daure gashi yana ta kokarin zai bincike abin nan. Kaga wannan hadisi ne ingantacce, yana nuna mana karatun alqur'ani yana kawo mai nutsuwa. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Duk wanda ya kauda kai baya ambatona to yana da rayuwa ta kunci, kuma za mu tashe shi ranar alqiyama a'ma makahu. Haka hadisi ya kuma tabbata, hadisin Usayd ibn Hudayr a cikin Sahih Bukhari. Wata rana yana karatun alqur'ani, ya daure dokinsa kuma ga ɗansa Yahya a gefe. Sai zamanto tasirin karatun alkur'ani ya sa wato ainihin mala'iku sun sauko suna tahowa, ga wani wato ainihin girgije a jikinsa akwai wasu fitulu. Sai zamanto dokin nan yana ta tsorata, yana makyarketa, yana so ya bincike. Da haka sai shi Usayd ibn Hudayr sai ya aje wannan karatun alkur'ani, yana so ya je ya dauke ɗansa don kan dokin ya taka masa da. A wannan lokaci sai daga baya ya daina karatun sai ya fara ganin hasken nan yana yin sama har sai da ya zama to ya daina ganinsa. Daga baya yana zuwa ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tilkal mala'ika kanat tastami'u laka walau qara'ta la asbahat yaraha an-nas ma tastatiru minhu. Ce waɗannan mala'iku ne suke sauraron wannan karatun alqur'ani da kake yi. Inda a ce ka ci gaba da karatu sai an wayi gari mala'iku kowa yana kallon su, kowa zai ga mala'ika ma a wannan lokaci. Yan uwana, wannan shine bayanai a takaice a wannan zama namu mai albarka na farko a wannan tasha ta mai albarka, kafin mu kuma yin zama na biyu akan wani mawdu'in daban. Abinda nake so in faɗa nan shine tasiri, shine karatun alqur'ani wato yana da tasiri kwarai da gaske, sannan babu wani abu da ya kai shi yasa ma da harafi daya mutum yana da lada nawa? Lada 10. Kaga kenan inda zaka karanta suratul fatiha harafi nawa ne a cikin ta? Daidai gwargwadon harafin da yake cikin suratul fatiha ka irga 10 daidai gwargwadon ladan da zaka samu. Kenan inda zaka dauki alqur'ani ka karanta wato ainihin qur'anin gaba ɗayansa a kwana 3 ko a sati, to in dai har kayi wannan abin dan Allah, to gwargwadon kowane harafi za a baka lada nawa? Lada 10. Shi sa duk gidan da aka gina ana so a tare, yana da kyau a je a karanta alqur'ani a cikinsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abi Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku bayar da gidajen ku su zama makabartu. Sai ce inna shaytana yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Shaytan yana gujewa gidan da ake karanta suratul baqara a cikin sa. Kenan wannan yana nuna mana dukkan gida da aka gina kafin a tare a gidan yana da kyau a je a karance suratul baqara a gidan, ba sai an yi sauka gaba daya. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.